Kamar yadda shugaban hukumar mai shari'a Abbas Abdullahi Bawale ya bayyana bayan zanga-zanga kin jinin dakarun yaki da ƴan fashi da makamin da aka yi a ƙasar nan a watan Oktoba shekarar da ta gabata, majalisar zartarwar ƙasar nan ta ba da umarni ga jahohi 36 da ke ƙasar nan da su ƙirƙiri wannan kwamiti da zai yi aikin bincike akan yadda dakarun suke gudanar da ayyukansu. Ya ce gwamna Aminu Bello Masari ya nada su ne domin su yi bincike akan yadda jami'an suke aiki a jihar Katsina domin su kai masa bayani. Nauyin da aka dora kamar yadda abubuwan da nauyin da aka dora mana an faɗi ƙa'idojin abubuwan da ya kamata yi, wanda su ne kamar mu bincika mu gane shin tsarewar da aka yi, binciken da aka yi, da amsho an su kayan da aka yi sun an yi su ne kusa ƙa'ida ko ba a yi su ba. Idan an yi su kusa ƙa'ida to shi ke da kuma ba a yi su ba ne su waye suke da haƙƙi a kan wannan. Kwamishin ta gano ta kuma ba da sakamakon bincikenta, kuma muna da haƙƙin bayan wannan mu gane su waye ke da hannu, kuma mu ba da shawara abinda ya matakan da kafa ɗauka na biyan haƙƙoƙan wanda aka samu an zalunce su ta wannan sauran aiki, kuma mu ba da shawara ta yadda za a yi don a kauce wa irin wannan abubuwa a nan gaba. Shari'a Abbas Bawale ya kuma bayyana cewa an anshi korafe-korafe da dama daga al'umma da ke yin koke akan yadda jami'an nasa suke gudanar da ayyukansu, inda ya ce yanzu haka suna kan aiki akan koke-koken kafin gabatarwa ga gwamnan jihar Katsina. A takaice dai bayan an kafa mu matsalar mu bitin a ɗaya wa biyu ba don mu san matakin da muka wajen aiwatar da wannan aiki, mun yi goyon bayan 'yan jarida, talabijin da print media da sauransu, mun kuma ziyarce manyan sarakunanmu don neman ruwan basu. Babu shakka wannan ƙoƙari da muka ya yi ya buƙata saboda mun samu goyon bayan jama'a, an kawo koke ga wannan commission wanda yawan su ya kai 101, amma yawancin koke da muka samu ya fito daga shirin kuwa ne don a can muka samu koke kusan 89. 87 a kaɗan muka samu 14 a ɗauraron kuma ba a samu ko ɗaya ba. Wannan koke da aka samu a kan ƙa'idar aiki za mu zanna mu saurari masu koken da kuma wanda ake fita a kansu. To ba mu samu matsala da wasu wanda ke fiye ba, amma dai su wanda ake koke ta su ne kaɗan samu matsala da zuwa da shi zuwa, amma dai daga baya duk sun zo waɗansu sun zo mun kuma saurari su, kuma duk matakan da ya kamata mu ɗauka dan su zo mun ɗauka. So wannan kuma ya rage rosu ne kuma ba su ba mu da mun yi abin da ya kamata ya shara shi ga doka ta ba da rama mi mu kuma yi. Dan mun ga cewa mun tabbatar cewa mun saurari mutane mu yi zama na farko a kuntuwa, kuma kuma ƙara ganin cewa akwai buƙatar ƙara komawa dan dai a rage mutane wahalhalu na su biyo mu nan kalla. Mun zanna a kuntuwa sau biyu, mun zanna ran 23 zuwa 25 kamar farko, zama na biyu kuma muka zanna zuwa 21 zuwa 23 wancan a watan Nuwamba, wannan kuma a watan Disamba, a watan 11 da watan 12. Duk da muka cewa waɗannan bacci da muka amsa ko koke duk mun saurare su ko kuma ba ki yi matakan da ya kamata ko a shi dai a kuntuwa wannan dukkan su cikin wannan koke da mun samu 87 dukkan mun saurare su a kuwa nan kora saboda masu koken ba su zo ba, kuma ba su ba da kwanciyar shi zuwa ba saboda kan kuruwa da kuke sauran wajen 76 kuma saurare su kuma kuru 11. A kaɗan kuma cikin koke 14 da kuma saurare su da ya kawai a kora saboda shi zuwa wanda ya kawo kuke. A ce dai mun gama na farko ya da abin da rage mana shi ne rubutar court ba gwamnati. Da farko an ba mu sati 8 ne don mu kammala wannan aiki, amma saboda yawan aikin kuma buƙatar cewa mu yi aikin yadda ya kamata muka buƙaci a ƙara mana tsawon lokaci wanda ya kasance kuma ya ƙara mana a maimakon sati 8 a ƙara mana sati 5 bisa wanda yanzu zuwa 22 wani watan ya kamata mu ba da farko. Kuma insha Allah za mu bincika min tabbatar cewa 22 watan nan kuɗin ya zama rabi mai kan gwamnati. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin tarayya ta rusa rundunar ta SAS tare da mai gurbin ta da dakarun SWAT bayan samun korafe-korafe da dama daga 'yan kasar nan akan yadda dakarun SAS din suke gudanar da ayyukansu. Ibrahim Abdullahi Yunusa Dutsen ma.